Hausawa na cewa barewa ba za ta gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Wasu na fahimtar wannan karin magana a matsayin idan ka ga lalataccen ɗa, to watakila daga lalataccen gida ya fito. Wata baiwar Allah ta kai ziyarar neman taimako ma'aikatar kula da walwala da jin ƙan al'umma, inda ta nemi agajin ma'aikatar domin a tallafa mata da kayan ɗakin da za ta yi aure. A cewarta ita marainiya ce kuma budurwa ce sabuwa fil za ta angwance da mai gidanta. Abinka da masu yi don Allah, aka tausaya mata domin ta ce matar uba ce ke rike da ita, sun kuma zo ne daga birnin Zaria. Sai dai sun ci karo da wakilin shirin namu, inda suka tsatsage masa bayanin abin da ya kawo su. Marikiyarta ta fashe da kuka saboda irin halin da suke ciki. Shekarun kina? Shekaruna 17. Kin taba aure? Me ya kawo ki wannan ma'aikata? Na san neman taimako ne. Taimakon me? Taimako akan iyayena ni sun rasu. Kuma ba da wani mataimaki don ba Allah ba. Kuma miji ya fito ina so na yi aure. Amma ba wanda nake rikonta ba ta da kuɗin da za ta min kayan ɗaki. Ba mu da komai, shi ne abin da ya sa mu zo neman taimako a nan gari. Ke marainiya ce? Marainiya ce wanda uwa da uba. A ina kike zaune? A Zaria. Tun yaushe iyayenki suka rasu? Sai sun daɗe da gaskiya. Kina karama? Wannan baiwar Allah da ta rike ki, me alaƙarta da iyayenki? Kishiyar mama na ne. Ya alaƙa take tsakaninku? Gaskiya ta rike ni tsakaninta da Allah. Ina yan uwanki, yan uwan mahaifi da yan uwan mahaifiya suke? Ita dai yan uwan mama na tana zaune ne a Kano. Amma shi mahaifina gaskiya tun da na taso shi ba mai irin bin dangin nan nashi ba. Dan ni dai tun da na taso ba ni da wayo so ɗaya ya taɓa kai ni garin. A Daura yake da zama. Iyayen shi ma baya zuwa. Wanda zai aure ki a ina yake? Shi ma a Zaria yake. Ya san asalin cewa ke marainiya ce? Ya sani. Yanzu da kika zo wannan ma'aikata kika kawo koke, an saurari kokayenki? Ya an saurara. Ko kin san da me aka yi miki da sunan taimako? Ban sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mece ce alakar ki da wannan yarinya? Fatima yarinya ta ce, ni ba ma na cewa wata yar miji kawai yarinya ta ce. Wannan ma'aikata tun da nake taɓa shigo ta ba ubangiji Allah in sa mana hannu ya nuna mana ita ne muka je kuntan mu aka kawo mu ita. Kuma an karɓi mu hannu biyu kuma an saurari abin da ya kawo mu. Kuma an tallafa mana kuma haka mana. Allah ya saka musu da alheri. Tun yaushe kuka tare da wannan yarinya domin ta bayyana mahaifiyarta ta rasu? Gaskiya ta daɗe. Kun zauna tare da mahaifiyar? A'a. Ba ku zauna tare ba? Bayan rasuwarta ne aka auro ki? Tunda ita suna wurin wani mutum ƙanin mamansu. Ni da ba wai wuri ɗaya mun zauna amma ba gidanmu daban-daban ba ne. Amma mun zauna miji ɗaya to daga baya da sai ba yayin ya ɓaci wani ya ɓaci 'ya'yan. Yaran nan ka san mata ne kuma dole ne suka gudu suka ce su za su dawo wurina. Na ce amana da suka zo yawon sallah ne ma na riƙe su na ce ba su koma ba. Yayi matan hakan nan tana ta za musu da ce ba za ta koma ba na kuma su ma suka ce ba su koma ba. To shi kenan ba zagin ma da bance akan yaran nan kar su zauna a zauna a guri na ba ni kuma na ce ba su zauna ba su kuma suka ce su ma ba za su koma ba. Dan ce na asiri su na yi mai na ce na ji ɗa na kowa ne ni ma inda na yi Allah ya sa a yi manawa. In alkhairi ne Allah ya manawa in kuma sharri ne Allah ya manawa na yadda Allah ya haka din. Ban san wanda zai goya ni gaba ba. Ni na tsufa zan ba haka zan zauna a rayuwata ba akwai ranar tsufa in ba mutuwa ko ba haka bane. Ai ko faɗa za ka yi in kana yi da mutum karka sa 'ya'yansa a ciki ku yi da kai balle waɗannan yaran ni ba mu faɗa da mamansu wani ba ruwana ne har ta da kuntawa da kawai shi ne ubangiji Allah suka mana Allah ya musu kuma bayan da ya ga zuciya ta da yaran inda ya ga zuciya ta da yaran Allah ubangiji yana ganin zuciyar kowa. Wallahi ban sai kamar mutuwa ne kaka mutuwa ko mutuwa ma baka sanya da kukan lokacin da zai zo maka.
Sai dai bayan wannan bayani nasu sai ga batu na sauyawa, inda bincike ya tabbatar da waccan mata mai kuka wadda ta ce ita ce marikiyar wannan yarinya, ashe ita ce mahaifiyarta wadda ta tsuguna ta haife ta. Kazalika wannan yarinya ta fito ne daga gidan aure bayan ta haife yara 3 reras, ta kuma mai da kanta budurwa a lokacin da take neman taimako. Kana ba daga birnin Zaria suke ba, suna wata unguwa ce da ba mu ambata ba a cikin garin Kaduna. Haka dai, kwamishinan ma'aikatar kula da jin ƙai da walwala Hajiya Hafsat Muhammad Baba ta shaida mana a zantawarmu da ita.